Ka gani? Ka gani? Sai ka zare wannan abu. Kamaru. Kana son ɗaukaka? Ka san ɗaukaka shi ɗaukaka da kake gani kaga Adam A Zango, Aminu Sani Danja sai da suka sha wahala sosai. Acting ka gani ni role inda nake so acting inda nake so kai a nan shine a nan zaka zo ka rataye kanka. Ayo da ma. Ka rage ba ɗaukaka kike so ba? To ina son ɗaukaka ne amma kana sa ka labari na. ina so. Alaka. Ina so duka. To don haka dole ne ka ɗau role in nan ka zo ka rataye min kanka nan. Sai mara. Ready. Action. Kai. Sai hama nan mu je action. Director. Me. To rataye min kanka za ka yi nan. Wani sa wannan kai? Kafa za ka. Da Allah kai za ka samu kana wani abu. Director ba ni riya zan. A gwada nuna min gani. Kai ba an yi rihazalin nan da kai ba? A ni wannan ba aiki na bane. Ba aikin ka ba? Kenan ba ka san ɗaukaka. Ban ce ba na Kai, so ba. rike mun wannan. Kamar haka za ka zo ka yi. Kwatanta min mana. Ka sa. Ka gani? Ka gani? Sai ka zare wannan abu. Ganin su. Ke maraman ka yanke. Gida. Ganin su. Sai da